cikin abin da ya kamata mu kula, muna cikin lokacin sanyi. Sallah a cikin lokacin sanyi tana da daɗi, musamman sallar dare ta qiyamul layli. Wancan abu duk muna magana game da salloli guda biyar wanda Allah ya wajabta, wanda ake yi daga sallar asuba zuwa sallar isha'i. Wannan kuma za mu yi hutuba da magana game da muhimmancin sallar dare. Kuma sallar dare ga wanda bai saba ba baya yi, yanzu an lokacin koyonta, lokacin sanyi, lokacin da dare yake da tsawo. A yi magariba tun 6 da wani abu, ba za a yi sallar asuba ba sai kusan karfe 6, kusan awa 12 ba kaɗan, duk dare ne. Idan bacci mutum zai yi ya kwanta bayan isha'i, zai yi ya kwanta har ya gaje ya tashi, ba a yi kiran sallar asuba ba. To a wannan lokacin ya kamata wanda bai saba qiyamul layli ba sai ya koyi yin qiyamul layli a wannan lokacin. Wai menene qiyamul laylin nan? Qiyamul laylin nan shine kayi alwala, kayi raka'a 3 shafa'i da wuturi da kake bayan isha'i, ka jinkirta su kai wannan lokacin kayi su, ka ƙara 2 su kai raka'a 5 yafi, ka ƙara 2 su kai raka'a 7 yafi, ka ƙara 2 su kai raka'a 9 yafi, ka ƙara 2 su kai raka'a 11 sai kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ko da yaushe. Shine kawai qiyamul layli. Ka tashi da dare kai sallah lokacin da Allah yake saukowa zuwa saman duniya, yace ina mai neman gafara in gafarta mai, ina mai bukata in biya mai, ina mai roƙo in bashi. A wannan lokacin ka tashi. Sallar dare tana da muhimmanci. Kowa yayi bacci yau, ya anka ce babu mai, ana tsadan mai, zaka ga mutane sun aje motocinsu cikin dare. Wannan dubara ita ce Allah ya ce ayi a qiyamul layli, mu'minai masu wayo suke yi. Kowa yana ce yana bacci shi na layin mai, domin ya san hakan zai fi ya samu. In ya bari sai da rana kowa ya tashi, cinkoso yayi yawa. Haka da daddare inda Allah cinkoso ba ya yi mai yawa, amma kana ganawa da Allah da daddare lokacin da kowa yana bacci. Wannan ganawar tafe, kowa yana bacci kai kana falikana, ya Allah ka bani, ya Allah ka yi min albarka, ya Allah ka sani aljanna, ya Allah ka tsare ni daga wuta. Qiyamul layli tana da fa'ida kwarai da gaske. Yin ta yana sa hasken fuska, yin ta yana sa yalwa a dukiya, yin ta yana kawo nishadi. Sannan wanda adda mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya yi rahama ga mutumin da ya tadda mata ta yi sallah da daddare bata tashi ba, ya yayyafa mata ruwa. Allah ya rahama ga mace da ta tadda mijinta ya sallah da daddare bai tashi ba, ta yayyafa mai ruwa. Domin idan mace da namiji suka yi sallah, mata da miji raka'a 2 kacal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace za a rubuta su cikin wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Raka'a 2 kacal suka tashi suka yi. Shi abin da ya har da ce kawai alamtara ya tashi ya karanta ta, mata ta yana baya tana bi ne sallah, aka raka'a 2 karanta wata sallah da sura da ya iya, za a sa shi wani na cin ta jan tasbahu yana ta shi kuma ya samu, za a sa shi cikin wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, masu yawan ambaton Allah maza da masu yawan ambaton Allah mata. Wani na cikin wani falala da waɗanda ke da aure suke da fe da waɗanda ba su da aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya tashi yayi sallah da raka'a da aya 10 kacal, aya 10 ya karanta cikin sallah tai, to za a rubuta shi, ba za a rubuta cikin gafalallu ba. Shi ko da ya tashi kawai aya 10 yayi, kaga in ka karanta sabbi aya 19 ce, in ka karanta qul ya ayyu, karanta qul huwallahu falaq da nasi. Wannan bisan sai ce wanda ya karanta aya 100 za a sa su cikin masu babban rabo a wannan yinin. Ka je kasuwa bata yi ba, ofis bai yi ba, wani ya bata maka rai, baka son kai hasara wannan dare, tashi kai raka'a 3, raka'a 5, raka'a 7 cikin dare. Karanta aya 10 ciki, karanta fiye da aya 10, duk kana karantawa da yawa kana samun lada da yawa. Ya wuce karanta aya 100, an rubuta ka cikin wanda suka samu babban rabo a wannan ranar. Annabi aya 100 babu yawa. In ka tashi ka karanta amma aya 40, in ka karanta wannazi'ati ita ma wata aya 40 da wani abu, in ka hada kai sabbi shikenan aya ka kama aya 100, raka'a 2 raka'a 3 ka cika. Annabi ya ce wanda ya karanta aya 1000 za a rubuta cikin muƙanƙarina, wayanda su ake suke da babban lada kamar duwatsu, irin manyan duwatsun nan na hudu. Aya 1000 daga tabara zuwa ƙasa tafi aya 1000 da wani abu ne. Ka karanta cikin sallah cikin dare daya, in baka iyawa aya 100, in baka iyawa aya 10. Duk yadda aka kada ka bari sallar qiyamul layl ta wuce ka. Shine da'abu salihina, shine aikin mutanen kirki, aikin mutanen kwarai. Allah ya sa mu cikin mutanen kwarai, ya sa mu cikin mutanen kirki. Allah ya tarbiyatar mu na al'umman mu, Allah ya muna albarka ga samarin mu, ya muna albarka ga 'yan matan mu. Allah ya waɗanda ba su da aure Allah ya ba su arukan da za a yi, da waɗanda ake na ana tayi cikin jiha ko da yaushe. Allah ya sa musu albarka, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya zamzam mu na kasan mu lafiya. Allah ya taimaki malaman mu, ya ba su ikon faɗa mu na gaskiya. Allah ya taimaki shugabannin mu, ya ba mu iko, ya ba su yi muna adalci, ya aza su ga abin da yake so. Allah ka taimaki 'yan kasuwan mu, ka ba su tausayin jama'a, ka tabbatar mu da zaman lafiya a kasan mu.